so har abada ban bar shi ko ya faranta ruwa ne haka na zaɓe shi in ya bakanta yana so inda da ƙarin kishi yadda ka ganni kamar da akan haka tsari ni an yata akan so har abada ban bar shi ko ya bakanta ruwa ne haka na zaɓe shi in ya faranta yana so in daɗa ƙarin kishi. Shi da ba gani yake ba. Ruwan dare mai gama duniya sai cin waka. Na sami wannan. Wa dubu wanda ya mara na tumu. Wannan hajjar shi. Na shi duk maka samu. Ya za ka kaga tuna waka ga kuɗi ga mai. Thank you.